alƙalin gasa ne na raga baban gama na lai mun kai Gimana? Nah, dia kan juga kau. Ya Allah ma albarka ya Rabbi. Kaga mama ko ban san me take yi da hannayenta ba na gode dogara ba ka jin da sai ya kaji mutumin kai da yake wani fitar da base kuwa ana tashin kai na ayya so ayya dalla matsa dan matsa
jiya a ƙarshe aka maida ta farko akwai express. a wajen rawan nan waye ne zai rike mu, waye ne zai rike mu.